ko mai izgili. Mu kawar da kai in yayi hauka musa hankali. Shi kansa mai haukar kamayar da shi akili. Yarar mugun sayyid tsarbar da zamba kuni. Dan midiyar mu lura mu dinga sa hankali. Salli salatan kamilatan ga manzo nabi. Sa alihinsa ilahi kai musu bidabi. Ahayayi bayani kan bayansa su za a bi. Ba mai faɗa da batun nan Allah sai nasibi. Ya shugabana abban su shaida Ahmadi. Allah ya ƙara tsawon rai maula ya sayyidi. Sallar da na yi a bayan kadarar lahadi ta sani farin ciki wallahi mara adadi. Yarar mugun sayyid tsarbar da zamba kuni. Dan midiyar mu lura mu dinga sa hankali. Maulaya ya jawo mana hankali ya ikiwa. Kan midiya ya sanar mu abin da ke faruwa. Dan mita ka tsantsan kuma mu sa nutsuwa. Mu isar da sako bil hikimati a yayan uwa. An samu ci gaba daga wasu fannukan midiya. Masalan kamar yaɗa abiya wasu duk duniya. Makiya a yau ba su isa su hana ba komai ziya. Lungu da saƙo zai shiga su soko sun iya. Yarar mugun sayyid tsarbar da zamba kuni. Dan midiyar mu lura mu dinga sa hankali. Ta wani bangare kuma ba wai lafiya lau bane. Domin waɗansu a yau na yaɗa ra'ayinsu ne. Ga yaɗa ƙarya shi ma yanzu sa'insa ne. Hatta su mahukumtan da salon da ke yinsa ne. Masalan idan zaɓe ya zo sukan ɗau haya. Na mutum guda ya buɗe akawun kusan 11. Ya yabo ta nan haka can ma ya yi masa kwalliya. Domin a yarda na kirki ne ko zai tausaya. Yarar mugun sayyid tsarbar da zamba kuni. Dan midiyar mu lura mu dinga sa hankali. In za mu yi positin mu kiyaye awam da kas. Ita midiya ko awam ce ta haɗa dukan muras. In mun rubutu ma'anarsa ta sa ya fita fes. Kuma banda zagi mu yi raddi da hikima khalas. mutumci da taku da shi.
aikata aiki marasu kyau da shi, duk da wasu na san zai yi wuya su yakan da shi. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni, dan bidiyar mu mu lura mu dinga sa hankali. Mi hankali da abin da muke gani haka ya ce, domin waɗansu suna iya sanya duk tarkace, kuma babu sos na ma duka ra'ayinsu ce, haka za su rudar da wasu da yin haka a aikace. Hatta da masu akawun mai yawa ya yi batu, sakakka alƙalmansu ga sarrai ya karkatu, sai su yi ta zagi gefe su je su yi ta surutu, su ta sanya shubha ga mutane su muna na zato. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni, dan bidiyar mu mu lura mu dinga sa hankali. Ba duka abin da ka gan shi a nan ba ne gaskiya, ko da a ce gasken ne wani zai gauraya, zai ƙara gishiri sai kaga take ya zagaya, ƙarshe a ɓata abin kuma a yi taɓa ganiya. Wasu ma da sun yi yakan tayar da kura da su, ba tabbaci wasu ke ɗauka su yaɗa musu, ai ta rigima ko kaga an haɗa ana yin musu, bila hasali ƙarya suka yo domin a biye musu. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni, dan bidiyar mu mu lura mu dinga sa hankali. Yayi mana misali da abin da DSS suke yi, suke sanarwa mutane kai hari za a yi, su kira wurin da abin zai faru da shiri su yi, maimakon a ce su datse akasin hakan za su yi. Sun mai da wasu wawaye nan kasar tintini, in ba hakan ba ta yaya ne su suka zama sani, in har da gaske suke su daɗe kafin ma a sani, balle maƙarya ne suke saka al'umma razani. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni, dan bidiyar mu mu lura mu dinga sa hankali. In mahaukaci na hauka bar shi ya tafi, in yadda ka biye masa dole gaba zai nufi, in sun yi hauka kar a biye kamar za ya fi, duk inda za a yi raddi kuma a sa hankali da arifi.
dinga sa hankali. Masalani ya ce masu yin zagin fitar arziki ba sa da aiki sai zagi su ɗau alhaki. Burinsu har suka jama'a ne ya sa suka saki. Dan ayi ta zage-zage to da Allah aki. Haka za su kawo maganar malamin da ya rasu ba don ya amfanar ba kawai don a yi musu. Sun mai da wasu marasa aiki da zagin wasu kuma suna haka ne don kautar da hankali da su. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni. Yan midiyar mu mu lura mu dinga sa hankali. Sayyidi ya ce ban haushin da wasu ikiwa ciki sai ka rasa waye yake wa aiki in yayi furci. In yayi magana sai ka ga har da ƙarya ciki. Dan kare wani ra'ayinsa abin akwai ban takaici. Ƙarshe ma ya ce saƙon da suke son ɓatar da shi ya zamo a duk inda suke suna karo ne da shi. Hankalin ya koma kan nauyin mu saukar da shi. Duk mai izo matsala ya rabbi ka kawar da shi. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni. Yan midiyar mu mu lura mu dinga sa hankali. Ga masu yaƙar fikira raddi ya zama wajibi. Duk wanda ya jasidi ta kansa mu za mu bi. Marubuta da mawaƙa kuma ƙara yau ladabi. A wurinsa jagora na zaki-zaki jinin nabi. Zan dakata a cikin tsarabar da nan zo da shi. Ya rabbana maulana ƙara kariya da shi. Kuma daga wuya ya rabbi ka bar mu a tare da shi. Mai rauni ina roƙo sake sa na gana da shi. Ya rabbi. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni. Yan midiyar mu mu lura mu dinga sa hankali. Yarar mu kun sayi da tsarabar da zan ba ku ni mai rauni. Yan mediyar mu mu lura mu dinga sa hankali. Yarar mu kun sanya tsarbar da zan ba ku ni. Yan midiyar mu mu lura mu dinga sa